نوحد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو المهيمن نوحد مولانا شو هتي منا كريت أبنجدهم الله شكريك بأحمد نؤمن كما منا بعد كسكيادة من ذن الله وبالرسل من بعد كسكيادة من ذنني والأملاك من بعد كسكيادة من رائكو وهو المهيمن الله شنم يقولها رأيكم باي ونهجم دورا عن سناء نبينا قصورا ودورا بالمدائه نؤلن كمي مسلمتي امبا ونمبا كبارك اسكاد الله عيني كبارك اسكاد منزو دمان زني كبارك اسكاد رانا كرشي كبارك اسكاد على خيري قدر على خير تقوشر ونشيني مسلمتي نعم ونهجم وجه مكان كامي دورا ونلوكتي عن سناء نبينا دورين كراري غانبهم قصورا دن قجيا وقو تقيتا ودورا بالمدائه نؤلن سي غمنا تبين يا بمان زن الله وإن كنت لم أحسن مديها محمد أسود أوراقا بحبك أولن وإن كنت لم أحسن مديها محمد إما بين زمنا إيا يا بمن زن الله با يا ينسى لك يا با أسود أوراقا يا با قومي تكدد تكي غبانا زن سامة بكي زن سامة تورا قاتا زن بكي قولي كيو يا بم بي كيو با بيهو بيكا أولينو زن دنگ بيانا سوية كأكون ونن تكدد لك قاتا زن تورا وإن كتب المدة يوما وأثبتوا سماتي أكون مثل الذين قد أحسنوا وإن كتب المدة يوما إذا ما سي بمن زن الله سكروا متى وترم وأثبتوا سماتي حسك تبتت سونانا أكون مثل الذين قد أحسنوا يا وتوا أيسين زم كمون سك يا أنا ما سي بم أن الله نجوا سي إمام البوسيري سك أبو سواه سمي يا بع النبي سو kasanan ana tajira ana za ka ci kai ibrahim shi ma an sai cikin masu ban tun da an sa suna na to ai kaga na iya kenan ko duk da rashin kado na iya kenan na'am to nan wa in katabul mudahu na'am mun fada mun sha fada wato akwai lugat ake cewa lugat akalul baragis ita lugat akalul baragis me ibn malik yana cewa وجرد الفعل اذا ما اسند لسنين او جمع كفاف الشهداء سو ga yadda abun yake idan fa'ili ya zama mufradi ne fi'ilin za a yi mai ifradi idan fa'ili ya zama tasniya ne fi'ilin zai mufradi ne idan fa'ili ya zama jam'i ne fi'ilin zai mufradi ne ka gani ko ka kace katabal madu katabal madi hani katabal muddahu kaga duk kataba muradi to shine magana da yace wajen rijil fi'ila idza ma usir idan aka dangana fi'ili ga mutum daya ko ga mutum biyu to fi'ilin ya zama mujarradi ba tasniya ba jam'i ba wasu kuma yake a idan fi'ili mufradi ne jam'i bashi a mufradi idan fa'ili tasniya ne shi ma fa'ilin sai a mai tasniya idan fa'ili jam'i ne to shi ma sai a mai jam'i kaga ni ko kaga maimako yace katabal murdahu sai ce katabul murdahu wai an yi wa fa'ilin jam'i saboda murdahu fa'ilin jam'i ne to anan akwai bambanci idan ka ce katabul murdahu idan ka ce katabal murdahu kataba fi'ili muddah fa'ili amma idan kace katabul muddah katabu ya tashi daga nan ya koma la khabaru muqaddam muddah ya zama mubtada um mu'akhkhar a wanda suka ce haka din a wanda suka ce kuma a wannan abu zahiri kenan katabul madihu katabul madihani katabul muddah to daga a wancan wanda aka tajridin fi'ili ne fi'ili ne da fa'ili amma a lugatu aka nuna baraji su ne to sai wannan ya zama mubtada khabarun muqaddamun wannan kuma ya zama mubtada mu'akhkhar to haka shi ma shi ya nuna maka cewa ya san wannan lugatu aka nuna baraji su to
fa ya fauza Ibrahim ya rabban shu Ibrahim in jaa zikruhu in ambatansa ya zo bi zumarati mayusini alayka cikin jama'ar wanda suke kirari ga manzon Allah wayu husinu har aka ce suna kyautatawa وتركي تماما للقصور أظنه مهالا فرب الله للكل محسن وتركي تماما للقصور أما أتوي نابر يبان أنه قبكي ليس بود قد يابا أظنه مهالا أنا أظنه أن أبني قرالي بذا تبايوا با فرب الله للكل محسن الله فمي كيوت تاواني قوة أسأل مصطفى يوم يجود بنظرة تغسل أوزاري وقلبي تسمن أسأل مصطفى يوم يجود بنظرة تغسل أوزاري وقلبي تسمن وإن شاء قواني لخمل خلافة لكي أرفع التوحيد والكل مؤمن وإن شاء قواني لخمل خلافة لكي أرفع التوحيد والكل مؤمن ليسلم جل الناس أقتل بعضها جهادا وإني مؤمن بك موسن ليسلم جل الناس أقتل بعضها جهادا وإني مؤمن بك موسن فأرفع علما للجهالة واضعا وأكسر رايات الصليب وأدفن فأرفع علما واضعا للجهالة وأكسر رايات الصليب نعم فبي يرفع الجور العظيم فلا يرى سوى العلم والدين العنيف يزين فبي يرفع الجور العظيم فلا يرى شين كافر جينا شركة نقول معظيم فلا يرى بعضها سمو سوى العلم وانا أبو أمبا علمي با والدين الحنيف بعضها سمو وانا أبو سأ الدين النبا حنيفي يزين نعم وتمسي رجال الله في ذل راحة وعز وتمجيد وبالحق أعلن وتمسي رجال الله وعز وتمجيد وبالحق أعلن يكون زمام العالمين جميعهم بأيدي رجال بالعلوم تمكنوا يكون زمام العالمين جميعهم بأيدي رجال تمكنوا بالعلوم فياتي مسيح والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي يتدين فياتي مسيح والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي يتدين هنالك أما الفيد لا شك لن ترى سوى عارف بالله والشرع متقن هنالك أما الفيد لا شك لن ترى سوى عارف بالله والشرع متقن فيختم عيسى لا تكون ولاية بعيد ممات الروح فالخير يدفن فيختم عيسى لا تكون ولاية بعيد ممات الروح فالخير يدفن الخير دو اربيش زي اشراري كورن ذات ذات مسوني ابايان قصاد وكم سنة القيامة ذات تاشي وإن لم يكن من يذكر الله زلزلت زلازل ساعات ونادى الموزن وإن لم يكن من يذكر الله زلزل زلازل ساعات ونادى الموزن إسرافيل سي كرا قوة نعم
Faya rabbi haqiq bil amin raja'ana famali siwa an as'alallaha ma'adinu faya rabbi ya ubangiji na haqiq raja'ana tabbatar da burin mu din nan dai bil amin dan albarkan muhammadul amin famali siwa an as'alallaha ma'adinu da wani abu in ba an tambayi alkhairai ba in ba an tambayi Allah alkhairai ba na'am alayhi salatu llahi summa salamu salatan bi ali din qasri ya ramanu alayhi salatu llahi summa salamu salatan barka wannan salati bi ali din qasri ya ramanu na kuburni na ya zama wurin zaman lafiya da tabiyar da harka addini alayhi salatu llahi summa salamu wa ali wa sahbihi wal ladzina qad hasanu alayhi salatu llahi summa salamu wa ali wa sahbihi wal ladzina qad hasanu kyautata bayan su harfus sadi safa wa btahazal abdi azkuruhu nasa rabbi yashkuran fa wa bishkuri qad wasa safa wa btahazal abdi lokaci wannan bawa shine shi Ibrahim ya barkaka azkuruhu nasa ina fadin wannan abu ba kurukuru ya rabbina ya barkaka na'am rabbi yashkuran ya fada haka dan godiya ga ubangiji na fa huwa bishkuri qad wasa ina ajina ya wasiya cewa dan gode masa in shakartu la ilan nabu wala in kafartu inna azabi ashadid na'am wa imla wa mamduhin nabiyyi muhammadin bi amdaihi yanfi uyubi ya wanna qasa wa imla me yasa bazan ce zamani ya tsarkake ne ba wa mamduhin nabiyyi muhammadin abin yabo na shine muhammadu abin yabo sama da kasa bi amdaihi saboda yabo wanda nake masa yanfi uyubi ya ke kore aibobi na suke kore yake kore dukkan aibobi na wanna qasa kore dukkan wata tawaya wa hasini shi'ran fi madihi ka sayyidi wa aqusu law anni fatayyu sinurra qasa wa hasini shi'ran madihi ka kinya banka ya shugabana wa aqusu da har dan iya yin rawa ma law anni fatan da a ce ni saurayi ne yuhsinurra qasa iya rawa ina banka ina rawa ka san yin rawa an ba kai ba mu sai mu maka idan muke rawa mana yi lizikiraka ya alu wagan ko muna rawan ne ni ya ba ka shehu ya ba mu mun ya sani ta bari mu rawa lizikiraka ya alu ni tizazu mawaddatan faruhi bi jismi da'irin sakar alqafsa ya itizazu mawaddatan wato girgiza ta soyayya tana bujiro mun ana lizikiraka ana ambatan ga ya rasulullahi faruhi kagari raina bijismi da yake cikin jikina da'irin sakar alqafsa jikin motsin kunu da yake cikin keji in ka sa kunu a cikin keji hau sama yo kasa yayi can yana neman mafita to kana ya banka inda nake ji san raina kamar zai fita saboda bakin dadi da farin ciki وقد جاءني يومي من حمد انني وقد هي مقبول تلقيته نصا وقد جاءني يومي من حمد يو حقيقه daga wajen manzon Allah labari yazo mun annani wa madhi ya maqbul ni da yabe banda nake masa dinnan maqbulin manzon Allah ya karba talqaituhu nasa na gamu da wannan fa abun kurukuru manzon Allah ya ga mun cewa dalilin da banda nake ya karbe naqastu wa insha Allah aminu taqallabat naqaisu amali kama lam fala naqasa naqastu na tawaya ba wa insha Allah aminu manzalla ya so taqallaban naqaisu amali kama lam ayyuka na da suke tawayyu sai manzalla ya juya su zama ayyuka kuma kamilai fala naqasa sai kaga ba a samu tawaya ba fa abdun musi'un dala ma sara muhsinan fa mali siwal husna tu'addu fala tuhsa fa abdun musi'un bawa mai yawan munanawa dala ma sara muhsinan kuma sai ga ya dawo kuma mutum ne kyautatawa da bayan da ya muni mummunan abu yake ne karshen kuma sai ga ya kuma gyaru kuma ya zo yana aikata abu mai kyau fa mali siwal husna tu'addu to ni babu ne wani abu ba wato abukawan abubuwa da ake iya kirgawa ba falatu husa ba za a iya kirgawa ba na'am fa inna tina almustafa mutasarrifun li raf'i wa taksirin lima amma aw hasa wato ba shi ba da komai ba la ilaha illallah na'am da ba da wani aiki da za a iya cewa a kirga mai kirki mai kyau in ba la ilaha illallah shi ga bayan Allah haka sai na'am ba sa ganin ayyukan su
fa inna tina al-mustafa hakika kulawan manzon Allah mutasarrifun yana canzawa li raf'in daukaka wa taksirin yawaita lima amma abinda ya game au hassa abinda yake be asal mustafa yawman yajudu bi nazratin fa yajburu kasran min janahi lana qussa asal mustafa yawman manzon Allah wa tarana yajudu bi nazratin baywa da kallo fa yajburu kasran min janahi lana qussa kinmu da aka sai sai shi na'am alayhi salatu llahi summa salamuhu lidai bata binu jibilahu tumilun nassa alayhi salatu llahi summa salamuhu summa salamuhu sanna amunza lidai bata binu jibilahu albarka wannan salati Allah ya sa wato taguwa ta tumilun nassa tai gaugawa lidai bata zuwa ga madina annabi amin alayhi salatu llahi summa salamuhu fatasata adai wa man kada aula sa alayhi salatu llahi summa salamuhu ana dubta gari summa salamu sanna amunta fatasata adai albarka wannan salati Allah ka halakar da abokan gabana wa man kada wanda ya bayyana mun makirci ma ka halaka shi aula sa wanda ya boye ka makirci ma ka halaka shi amin alayhi salatu llahi summa salamuhu tuzilu shikayati farishi ya qadhu sa alayhi salatu llahi summa salamuhu summa salamuhu sanna amunta tuzilu shikayati albarka wannan salati Allah ya gusan mun da dukkan koke koke na amin shehu farishi ya qadhu sa farishi na ba ya tsufa mata mana farfara ya fito akai ta fito akai na alayhi salatu llahi summa salamuhu wa alihi wa sahbihi aslahu kullama wassa alayhi salatu llahi summa salamuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi aslahu kullama wassa ya dukkan abubuwan da manzo Allah ya wasiya da shi to alhamdulillah salatu al-fatihi biyu salatu al-fatihi salatu al-fatihi biyu wallahi la salatu kana wa la ilaha illa huwa sallallahu alaihi wa sallam hadi la salatu Salatul Fatih Salatul Fatih Salatul Rasulullah Salatul Fatih Salatul Fatih Amin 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 La talpati video Salatul Fatih Jod jan Usman Muhammad jaddada Usman Hadi hadi la talfati bibi wa la talfati bibi ya sayyidi ya rabbi amin amin hadi la talfati bibi la talfati bibi la talfati bibi ya rabbi ya rabbi hadi la talfati la talfati bibi la talfati malam min malam malam ilm wa quran jaddada musra la talfati bibiyu la talfati bibiyu yan gomna muke wannan hidima da su so gabata mazan su da matan su Allah gafarta musu Allah sallallahu alaihi wa sallam la talfati bibiyu la talfati bibiyu an sai baka wannan shani fara kiyaye abin da ya nusu sallallahu alaihi wa sallam la talfati bibi la talfati duka masan stable ka wannan shani ba samu Allah hore masa wannan sabaka ne Allah san gan Allah bi Allah san ta sulabi wa na su ku Allah ka sulabi Allah mai sulabi inda za mu ji duka Allah kai mu lafiya Allah da dan mu lafiya la talfati bibi la talfati bibi la talfati bibi la talfati bibi nasul qomadon ne sulu sallabi abu katu ali ya da wadu kan nabi abu katu sallabi ali ha oblik on khatima zama la talfati bibi la talfati bibi ya ramalla shiriya mana sallahu alaihi wa sallam mala dik amin ha oblik on khatima zama la talfati bibi la talfati bibi mara sallabi mala sallabi sallabi ala tabi ay sallallahu alaihi wa sallam muhammadun rasulullah la talfati bibi la talfati yan umur suke ma ka talle kiyaye su dauka kasu abin suke ma wa aiki ta sada su ay ma gulu ko la khatima zan Allah la talfati bibi la talfati masu jari cikin Allah mu albarka Allah ya sada jarin ku Allah ya ba shi abin da ke da ba shi Allah ba shi abin da shi ke ba shi Allah sabiya shi ay da mu sallallahu alaihi wa sallam muhammadun rasulullah
خادم لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي بيبيو يقوم نستفع قول الله كي سلافي آمين سكتب الله كي سلافي ونستمعكم الله كي سلافي آمين إداد سلافي أربك آمين لا مصلى الله سلام عليكم وفاتي ولا دي لا سلافي موتكم لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي بيبيو نجري مقواكد ألا باب الله فيها ألا باب الله فيها ألا باب الله فيها أشانك نمنا إجمنا ألا وجم الله تغير من الله فيها ونزعفين إذا الله سعيني شلافي على خلال بيجيك الله كلا رمى شر الله يجيك الله إجمنا لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي بيبيو لا مصلى الله سلام عليكم ولا دي لا سلافي موتكم ولا دي لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي يا رب دو سامو دا اوري متا دا ما الله يباس مسك صاحب كوما بندي كيتشي ني دا الله يسر يم سي البركه صلى الله عليه وسلم صلاه الفاتي بيبيو لا تلفاتي ولا دي لا سلافي موتكم لا تلفاتي بيبيو لا تلفاتي انا كنت دا جهه مالك الله كدوكي باش نحرقو دا جهه مالك اوكي ما هو صادا دا جهه مالك الله كدوكي Allah ka bamu damuna mai albarka da nan da arewa gaba ki da la talfati la talfati la talfati la talfati hadi nasar fatiha salat alfati fatiha salat alfati Allah bamu khatimu salat la ko ta arsham la bam imani sabit tabata da mona roka na sabit bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah ya kana abudu wa kana sabit la allazina anam ta alayhim ghadun wa alayhim allahumma salli ala sayyidina muhammad amin amin shuf amin amin atan tabata na biha wa tasbih amin amin muna karatuna tarwa dai muna gani dai ana ta dai gurgurdu dai ana ta aiko da sako to wanda bai samu sawa ba Allah ya hore masa abin da zai yi barka annu sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa biye shi cikin walwala duk abin da muke bukata Allah ya ba mu fiye da abin da muke so barka annu sallallahu alaihi wasallam la talfati la talfati mu bala diko sadaka akwai wani aiki da muke so mu fara nan wurin zama wannan bulan na kofar gidan mu laji gobe ɗin muna so amma a fito gobe Lahadi a shigar da su ciki saboda mu samu fili nan wurin da ake inda ake zama nan wannan bulan da aka aje ana za a bude kofar a shigar da shi ciki kaga mun samu ƙarin fili da ake Allah kai mu lafiya Allah biya bukatun Allah ya sani lamarin mu albarka ne wanda kudin haya ya dame shi Allah ya bashi abin da zai mahalli ne insha Allah mallaka masa salatul fatih لا تلفاتي صلاة الله عليه وسلم تسير بلا ما شو تسير من ولي مسير تولي لا ولا نافع مسير لا من تمر من أي كوات من بيجا من تكاب قد دعونا كما أمرت واجبنا كما أمرت يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين